a koya ma yara azumi. Wasu ba su koya ma yaran su azumi, sai mutum ya tashi a yi ta fatawa cewa ya balaga bai azumi saboda ba a saba mai ba. Ya kamata a saba mai, ko yana kuka a kyale shi, ya kasance cewa a saba mai yayi daidai ne, a saba mai yayi azumin wasu awoyi kafin ya sha ruwa. In ya ɗauka yayi wasu awoyi, in ya gaji ba wajibi bane a bashi abinci. Kaga ya saba zuwa wa'annan awoyi, ai ta koya mai har ya iya azumin yini guda. Idan bai iya azumi ba iya sa shi ya azumi 15 ko 20 shekarar da kafin ya balaga. In ya balaga bai iya yi duka. Mun fahimta? Idan kafin ya balaga bai iya azumi 20, kafin ya balaga baya iya azumi 20. Shekara ɗaya ce tsakanin ya balaga da kafin ya balaga. Wata shekara ta zo ya za a iya yi 30, ba zai iya ba. Naka sai an fara koya mai yayi ɗaya, tun ɗaya na wahal da shi, yayi 2, wannan shekarar kai fiye da haka, wannan shekarar kai, sannan in ya kai kula shekarar da kafin ya balaga ya iya yin gaba ɗaya. Wata shekara yana balaga yanzu ya wajaba gare shi. Amma fa yana cikin manyan matsaloli da ake yawan tambaya a kansu, cewa ya yi shekara 17 har yanzu bai azumi ba. Zai yi azumi tunda ba a saba mai ba. Kaga musamman ma irin Sakkwato. Insha Allah za mu samu azumin mutum 2-3 masu azumi. Azumin mu nan na daban-daban ne. So don haka ya kamata a koya ma yara yin azumi. Bismillah.